عليكم ورحمة الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالم بسير مجالاً دكا فدي دكا قسكيان شي سنعان الماجري زي كامك الدفئيني سبودا كان دكا فدي قمدا الماجري أكوي كيي أسو السيد إدو متمينا غني kana daki ko mutane unguwa suna gani kana daki baka zuwa ko ina amma idan taro yayi kai kayan da zaka sa imma 100 ko 70 kayan 100 zaka sa a jikinka akwai bakin ciki hatta ba almajirin ma za su yi maka bakin ciki ne ba saboda komai ba fitowar da kake fitowa suna gani kana da wani sirri ne da baka ba su kuma duka yana fitowa ga almajiri himmanka himmanka na zikirinka sanin Allah sanin Allah saboda an ka san batinin Allah kaman yawanci asrarai malam bashir kana kan turowa asrarai sosai kuma sauran gidaje ana turowa asrarai kuma mu muna ganin ma me za mu tura kuma because kaga sirrin hamu zaka yi kirare ahamu Allahu hadi maliku salamu kaharu ila somadu ahamu saka ko ya yakini biswadu somadu duka Allahu kina Allahu shadaya kuma shadaya aka narke aka fidda shi da ahamu saka ko halau yesu to zaka zama ka ja wannan 12 dare a ce a waye gare bakin kofa shurum ko malami ba kira ka an baka babban kudi saboda Allah ya ce wai wa ma halaktal jinni wal insi illa liyabudun sai ce wai ni ya buduni haza siratal mustaqim cikin bautan ne ake samun tarikatul martabatul tarikatul ilahiyya shi zai baka tasarrufi na duniya da lahira na lahira babba duniya a baka wannan chakulum wani abu ka sa a jihunka kai surviving da shi amma idan kana da wata sana'a kamar maybe sadda turaruka ko wani abu dai kadan to idan aka ganka cikin manyan mototi da shadda kamala da jamala da haibati da wayansu karamomi za su ce sana'an da kake yi shike baka kudi to amfanin almajiri yana da sana'a kenan amma in baka da komai yi daki kake ka fito da sababbin kaya ka sa wallahi ɗan wayenka almajiri ma za su sa maka ido ne kamar kwanakin ga wannan abin ya faru kaina dan wani almajiri ta bi ne yana ce mini wani soho ya ce mai kidena sa kaya masu kyau to mutum zai sa ragga ne ya fito kamar mahaukaci yana san kaman zai zama yayi zikirin Allahu har gari ya waye shi Allah bai tanka shi ba yana kwankwasawan kofar Allah in ka doki salatul fati 12 a ce gari ya waye shurum ka doki hailalar 12 a ce gari waye shurum istighfari 12 a ce e kai shekara ba a ji motsinka a cikin garinka ba to almajirai da yawan bature zai ce wai perplexity rawan ido yake zuwa ya kai almajiri ya je ya doki kudin shi ya ba wani da bai san bai ya karanta maka jawharatul kamali ma di sun left and right inch shi kaga kuma an ci kudin shi to ire-ire wayan ga mutane ni cikin rayuwa ina delete number su din blocks saboda bai ga amfanin kama cikin duniya shi duke kudin je ba ɗan damfara shi sa ni hakan ga ba ni da abokai da yawa cikin rayuwa na ci gari ya waye aboki ya zo wuri a'a wanda zai zo wuri na duka na big show wannan mutumin wani harka zai sana'a ko wani harka zai hada ni da shi ko jalabi ne ya kawo shi
because almajiri ba abin da ke damun shi zai ga kana da abin da shi bai da shi shi doki imma ma ko chalbi ma kake rike da shi ma shi kaga idon shi duka na kai me yasa za a bar kallon Allah Allah malikul malakut wal jabaruti sha ana duban miskinai mu almajirin da bamu da komai a bar duban Allah ana kallo almajiri abinda kayan duniya da zamu mutu mu bar shi to shi yasa duniyan gannan muke cikin da idan almajiri bai san hanyar gidan Allah ba zai dinga bi waɗansu abubuwa wallahi wallahi zai je irin na kanshi ne Malam Bashir wallahi mun yawon duniya da sunan Allah mu waɗannan sunan ke Allahn da muka yawo da shi cikin duniyan duka an turo shi cikin dandali sha'abin ma na bin min mamaki because in ka turo wani zai karanta ne ya ce shi wannan sirrin ma ana da shi ba zai ja ba ya ga muke ciki ba zai ja sirrin ya ga muke cikin sirrin ba zai rena ni sai rena sirrin nan yana cewa wannan dai ai wannan ina da su kala kala har da hatimai wannan ma da aka turo ma bai da hatimi ba sadaka kuma bai ja ba kisa ana duba kaman ka turo sirri cikin dandali mishin zai rena kuma shi zaka kira ka gaba turo ya rika jakka da kudi yazo ya zama gaban ka ai ce kai mai bincike to gashi nan malam naka kenan ko naka ke gaganawa ni zan wuce gari na yau dukkan mun ganshi da ido mu ba batuta muka yi musu ba mun fadi musu magana Allah suka ce malam muna son batun ka ganaka kai muna addu'a shikenan so abin da ke ciki ne a dai hankali da mutanen da ake tura ma kudi ka make sure machine nan ya san Allah ya san sunan Allah da daddare baya bacci to shine in ka bashi wani abu ko Fatiha salatul fati zai yi maka zaka samu biyan bukata saboda Allah ya tun yadda da shi aminin Allah ne siddiqin Allah ne kullu yana tare da Allah ma irin wayan ga mutane zaka ganshi haka sallan ma da yake sallan kirki ma yayi ma bai so abin kina Allah Allah ya biya bukatun mu gaba daya albarkacin sai zuwa assalamu alaikum wallahi karka damu ko ina ka tura shi ko waye ji abin da yake faruwa cikin duniya ka gane ko muna taimakawa mutane ne su fita cikin duhu su zo cikin fili ka gane ai in kana yin aikin Allah wallahi yana da wuya shedu mutum ya daure sosai a gani ai kuma ba mu muna jin tsoro bane muna fadi mu mutum gaskiya ne ko ina za mu fadi mu gaskiya ne a gani ko mu kuma ba mu yi ya komai ba a in abin na yana da gaskiya a cewa mutum kaman abin nan aka yake a gani ko alwayo mutane idon sun nan na rufe idon sun nan ba bude ba tuku to mutun yana neman gaskiya a gani gaskiya in baka nemo gaskiya kai da wahalan kan nan kenan Allah ya shiryar da mu Allah ya sa mu almajire mu san kanda Allah yake mu san kowanne bukatan biya mutun yazo neman a wurin mu musa abin da ya kacin zamu yi ma mai shi gurgurdun yi mu kar mu dan fara wani ni wannan dai ba mu ne da fara fa tun farkon arasul muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah yayi wasu haka saboda mu doki mu copy a makan mu kaman ko menene ya faru a cikin lamarin ka ba kai ne ya tun fara ne yasa in yazo aka shi da kai ka samu hankuri da abin naka daga baya shi da Allah ya canja maka kuma ya baka abin da kake so ba komai ne mutum zai tashi cikin lamarin shin ne ya dai samu abin so kifa wallahi
ko masu kudin ma da kanshi suna kuka albalanta kai talaka a gane ko mu talakawa nan mun fi sai da sauri ne yasa abin nan in yazo yana cin kanmu ne a gane ai zukatanmu na ya tumbata muna sai muna neman inda zamu shiga mu dai samu abin nan in kana neman wannan babin nan akwai hanyoyin da ake yi mana akwai lukudi bakin lukudi da menene menene akwai su da yawa kaje ka nemo izini a wajen malami manyan malami wallahi suna da su na asire manyan manyan asire suna da su kubar warangan nan bi warannan mutane na ba su tanyewo wallahi kariya suke yi Allah ya shiryar da mu nagode maka sosai malam bashir ni kuma malam bashiru ne ka gane wa Allah ya yiya mu ya suna na kenan naji dadin ka sosai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh